Hi guys, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan channel namu. A yau da a cikin wannan bidiyon zamu nuna muku yadda mutum zai je ya sayar da coins nasa, wato ya selling coins nasa da ya mining a cikin wannan ALPHA NETWORK Application din nan. A bidiyon baya, a satin nan da ya gabata mun muku bidiyon yadda mutum zai zo ya bude cikin wannan application din har ma ya fara mining tare da duk tsare-tsaren yadda application din yake. To kamar da kuke gani dai wannan shine balance namu a cikin wannan application din wanda muka yi mining a wannan lokacin kenan. Wannan kuma shine da mining nashi yake tafiya duk bayan awa 24 mining nashi zai tsaya har sai in ka zo ka danna wannan wajen ka zai ci gaba da yin mining. Wannan wajen kuma kuke gani wajen da mutum zai zo yake samu kyautar box ne wanda idan ya shiga a misali kamar haka to idan ya danna open loot box din nan wannan shine reward din da ka samu. Idan ka danna gashi ne zaka samu 0.60 weight. Idan ka danna claim din nan kuma wannan na kasanan da suka sa claim 3 din nan to za su turo maka wani ad ne wanda idan kai wucin nasa wannan wanda aka baka nan za a yi maka times 3 nasa. Idan ka danna shi misali kamar haka shikenan mun bude bot din ko mun yi claim din road din da yake ciki, kuma za mu zo za mu kiyan claim din wannan road din nan duk bayan minti 30 ne ake zuwa a yi claim nasa. Shine wannan a kasan da kuke gani. Shine wannan wanda ake zuwa a bude a matsayin loot box. Shine duk bayan minti 30 zaka iya zuwa ka sake budewa. To kamar da kuke gani dai a cikin wannan application din nan akwai wata exchanger ce guda daya wacce take bada damar da zaka je ka sayar da coins naka ko kuma kana so ka sayi wannan coins din na alfa ba tare da kana jimamu ko kana kokwanton ko kana tsoron wani zai iya yaudarar ka a cikin tafiye-tafiyen ku ko a cikin mu'amalar ku ta siya da siyarwa. Kai da kanka zaka ba wa exchanger dama akan coins naka kuma za ta sai dama coins naka ta ajiye maka kudinka a matsayin dala wanda idan ka tashi zuwa nan gaba zaka iya zuwa kai claiming nasa. Wannan wajen shine inda ake shiga domin a samu a shiga cikin wannan exchanger wanda exchanger an kirkire ta ne akan wannan application ne ita kadai, kuma ba application bace ba, tana nan ne a matsayin kamar link wanda za su tafiyar da kai zuwa cikin Chrome browser naka ko kuma Opera browser domin ka samu damar da zaka saida. To kafin ka shiga dole sai ka zo ka wannan site din da farko. Wannan site din wanda kuke gani mai hoton mutum din nan shine inda zaka zo ka zaka dau wani key naka wanda shine zaka samu damar bude wannan exchanger tare da shi. Kamar da kuke gani za ku gan shi ne gashi nan shine a nan wajen wanda za ku ga ansa sign in with alpha. Shine za ku gani gashi nan key manager. Idan ka danna keys manager nan shine za su nuna maka gashi nan sai kai claiming nasa nan. To gashi nan sai kai copy nasa wannan ne. Idan ka danna copy nasa gashi nan ka danna wajen copy gashi nan haka misali in ka danna copy din nan kawai abin da zaka yi shine sai ka dawo wajen home dinta. Idan ka dawo wajen home kuma sai ka janyo kasa. Idan ka janyo sai ka zo ka wajen open exchanger nan gashi nan shine wannan sai ka shiga. Wannan da muka nuna muku nan shine wanda zaka shiga. Idan ka shiga da za su tafi da kai su kai ka cikin Chrome browser naka ko kuma duk browser da kake yin browsing da ita. Suna kawo ka kuma gashi nan za ka gani sai ka danna decline din nan a kasa. In ka danna wannan decline haka shikenan abin da ya rage maka shine sign in. Wannan shine inda in kana so zaka siya ko kuma ka siyarwa a cikin wannan exchanger tasu. Gashi nan siya ko kuma siyarwa. To amma kafin ka fara din ya kamata ka sanya farashin kowane alfa guda ɗaya yake. Farashin kowane alfa gashi nan yadda yake. Shin duk wani alfa guda ɗaya farashinsa shine 0.9331 USDT. Kaga idan kana da alfa guda 10 to kana da me kenan? Kana da dala guda 10 idan aka saida maka shi. Idan ka tashi ka danna wajen sign in din nan domin kai ma ka zama ɗaya daga cikin wanda za su ke yin trading a cikin wannan exchanger tasu. Idan ka danna sign in din nan za su nuna maka inda zaka saka wannan key din nan da kai kofi, sai ka danna haka sai ka paste nashi. Idan ka paste nashi ko sai ka danna sign in. Kana danna sign in kuma kawai za su yi maka register a cikin wannan exchanger to kai ma yanzu zaka iya siya ko kuma sai da coins naka. To da zarar kai sign in a cikin wannan exchanger abu na farko da zaka duba domin ka tabbatar da cewa kai register a cikin wannan exchanger kuma an karbi register ka shine zaka ga sunanka wannan username din da kai register a cikin wannan application din a wajen saman nan. Inda ya bayyana to sunanka ne. Wannan kuma da kuke gani shine coins namu da muka yi mining a yanzu haka wanda kafin mu shigo mun na muku inda zaka zo ka saida din nan wannan shine balance namu. Wannan dalar kuma da kuke gani to farashi ne na coins din da muka bayar a saida mana wanda an riga an saida mana a cikin wannan exchanger kawai claiming zamu je mu. To abin da zaka yi da farko ba shine zaka danna wajen connect wallet din nan ko withdraw ko kuma sign up ba, a zaka dawo nan wajen sell din nan ne. Idan ka danna wajen sell din nan shine inda za su nuna maka inda zaka samu damar ka saida coins naka. To coins guda nawa kake da? Sune gashi nan mu yanzu gashi nan muna da coins guda 394. To idan muka tashi idan muka zo nan wajen shine inda zaka rubuta coins guda nawa kake so ka sayar. Wannan shine zaka rubuta coins guda nawa. Idan ka danna a misali yanzu musa guda 100. To abin da zaka yi shine kawai sai ka danna kan wannan cell din.
ka danna cancel din nan kawai za su saida maka coins din naka, za su kara maka shi akan wannan wanda kake saidawa. Za ka gan shi gashi nan balance ɗinka zai tare a nan wajen. Gashi nan gabaki ɗaya coins din da muke da gabaki ɗaya cikin wallet din mu tun daga lokacin da muka fara yin mining shine guda 800, wanda aka saida mana kuma guda 29 ne gabaki ɗaya. In kuka janyo kasa kuma za ka ga nan yawan mutanen da gabaki ɗaya suka sa order wato suka bada damar a saida musu coins nasu sune guda 134. Mutanen da kuma suke a bangaren wajen siya to su kuma wanda suka bada order suna so su siya sune gabaki ɗaya guda 100,000. Mutanen gabaki ɗaya da suke karkashin investing kuma shine 1,700,000. Gabaki ɗaya price ɗin coin ɗin da suke karkashin volume na trading shine $3,351,222. Gabaki ɗaya coins ɗin da suke circulation kuma 403 ne da wani abu akai. Wannan kuma da kuke gani shine gabaki ɗaya coins ɗin da yake kan supply nasu, wato total supply na gabaki ɗaya alpha coins shine wannan. Wannan kuma shine chart na coins din yadda yake tafiya a bangaren siya da siyarwa. Wani lokaci in price nasa ya tashi yana zuwa har 1.15, wani lokaci idan price nasa ya sauka yana zuwa har 0.75. to gashi nan wannan shine wajen buy orders da kuma withdrawals da kuma wajen top ups idan naka kenan wanda kai amfani da shi a misali kamar wajen record. Wannan to shine takaitaccen bayan da muka ce za mu kawo muku ai da mutum zai zo ya sayar da coins nasa da ya mine a cikin wannan ALPHA network application din. To abu na gaba kuma idan mutum har ya kammala wannan zai iya dawowa baya cikin ainihin application nashi na ALPHA network. Idan ya dawo kuma ciki zai tada gabaki ɗaya wannan coins din da ya tura domin sayar wannan zai ga sun ragu daga cikin wanda yake mining. To mu saboda bamu tura order na sayarwan ba sai za ku ga coins namu bai ragu ba, amma za ku ga akwai coins namu wanda suke kai a can wajen guda 800 wanda muka sa akan selling order, wanda idan aka kammala sai da su za mu iya zuwa kuma mu claim nasu. To a bidiyo namu na gaba kuma za mu nuna muku yadda mutum zai zo ya yi claiming din wannan USD din bayan an saida masa coins na sana alpha a ta hanya mai sauki. To wannan shine takaitaccen bayani akan yadda ake saida coins na alpha bayan an yi mining nasa, kafin kuma mutum ya zo ya withdrawing din USDT wato dala, wanda bayan an saida masa coins din za a je masa kudin sa a matsayin dala, kafin kuma mutum ya zo ya claiming nasu ya sasa a cikin wallet nashi ko kuma a cikin wata exchange tasa domin ya uzurin da yake so ya da shi. To saboda haka ku danna mana subscribe akan wannan channel namu, kuma ku danna alamar kararrawa yadda YouTube za su ke sanar da ku da zarar mun dora wani bidiyo na nan gaba. Saboda haka ku danna mana likes da comments idan har wannan bidiyon kun ji daɗin sa. Thanks for watching. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.